Soyayya ta yi daɗi. Mawaƙi Nura M Inuwa ya yi wa uwar gidansa Amina takwara. Ya zanyi na sam sukuni na samu diyar da nake yawan bege. Amina nake bayani cikin ƙaunar ta da so da dage. A ranar Juma'ar nan 8 ga watan Oktoba, shahararren mawaƙin nan Nura M Inuwa ya samu ƙaruwa inda matarsa Amina ta haifa masa santaleliyar yarinya. Nura M Inuwa ya sanar da wannan da daɗin labarin ne a shafinsa na Instagram, inda ya ɗora hoton yarinyar, kana ya rubuta cewa Assalamu alaikum 'yan uwa da abokanan arziki. Allah ya azurta ni da 'ya mace. Mun sa mata suna Amina. Za a riƙa kiranta da Mifra. A yi mata addu'a Allah ya albarkace ta, ya tsare ta daga dukkanin abinki. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkace mu da 'ya'yanmu duka. Na gode. Ina tare da ke da nan kalau, a so wasu za su ce na mato. Gai kyami da gangaro da koko na zuban madara. Ni dai masoyan mawaƙin suka shiga yi masa addu'o'i da fatan alkhairi. A halin yanzu dai Nura M Inuwa yana da yara 2, dukkaninsu mata. To sai mu ce Allah ya raya. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode. Kula tabbas ta san hakin ƙauna.